sai amarya Mustapha Yahaya ce da angonta lale Mustapha ce da ango Lada amarya lale Nasarafi wanda ya halitta ta wani shi yake biyan bukatata ya min baiwa na rera waƙata kamar wasa da fari na ta tatata a yau gashi ana ta gane muryata idan na rera a dinga shauƙinta ga amarya nan da ita da angonta Umar M Sharif na zo da baitinta auren so an daura ga dangi sun tara manya har da yara masoya waka ni na rera baitoci na tsara ku zo da ku tsara magoya Mustapha ce da ango Lada amarya lale auren suna yau shi aka daurawa soyayya sanadi ta yau hadawa ga dangi nan suna ta takawa da murna kowa yake ta nunawa ana ta rawa ba wanda ke ta sarewa har da naira kowa yake ta ligawa matan alkairi ake ta sanyawa ku zauna daren babu warewa ai lallai kun caba ku zauna ku saba sai mutuwa That everybody can have. She's a very pious person, but once you get to know her, you will know that she's also crazy. Crazily amazing. I just hope you find happiness because you deserve it. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku jira farin ciki da wannan rana ta zo muku dole yau ku nuna Allahu ya karo fahimtar juna a tsakanin ku lafiya ku zauna haƙuri wajibi idan da so ƙauna Allahu ya kore sharfata na ‘ya'yanku ku haifa har na zo suna rannan in zo in rera baitina kun yi auren sunna ‘yar nune ta nuna shin waye zai hana masoya tarkon so kun kaɗana kun kamo za ku gina ku yi rikon amana da soyayya Mustapha ce da ango Lada amarya lale kana ce da amarya ango ka dace kin dace da miji amarya kin dace na ji ana ta yaban hali na kukun zarce ga hakuri a gare ku hakan ai baiwa ce mai hakuri zai dace mai ƙarya ya kauce mai nema sai ya dace masoya mai kyauta zai zarce mai rowa ya ɓace Allah sa mai dace da masoya Mustapha ce da ango Lada amarya lale Mustapha ce da ango Lada amarya lale yayan ango gaisuwar girma alhaji hayya musamman ce da murna mahaifin ango mai halin kirki ga mahaifiyar ango na gaida ke hajiya mariya tana ta murna ta sa albarka haure na ɗanta kawun ango shi ma yana ta murna Baba Mu'azzam ya taho dan kauna lale Mustapha ce da ango Lada amarya ga lale artist din ango sai na murna hajiya baba jidda tana murna hajiya zainab hajiya maryam hajiya asiya tashi dan taka hajiya madaniya tana murna hajiya aisha na isa ta yi murna hajiya umma ta taho da murna
Hajiya Hassana ta taho murna, Hajiya Husaina tana murna, Hajiya Gambo tashi kiɗan taka, Hajiya Shamsiya tana murna, Mama Binta Sambaje tana murna, Umma Bilki ta taho da kauna, Anti Abi tashi kiɗan taka, Anti na ango Mustapha ce ne. Na nema wa Mustapha auren jariya Dr. Hasiru Muhammadu Adakawa. Ni Muhammadu Adakawa na nema wa Mustapha auren Dr. Nahas a wajen waliyarta mai girma Sardaunan Kano. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إبراهيم شكراو ولي والتناهل وأباني إتنا ولي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كمصطفى. Gari biyu ga su nan wanda suke kusa sun gani jama'a mun shaida da wannan aure to Allah ya musu albarka. Shi Mustapha lafiyar sa kalau Dr. Haskali wanda ka sana ma Allah zai da lafiya mun yi ta alama da kuma sa lafiya gida ko su Allah ba su lafiya idan ka so ka ba su wani Allah bayan ka sa albarkaci abubuwan da suke samu wadanda suke neman aure Allah ba su mata ko na gari ka zaurawa da yan mata Allah ba su mata na gari ya ubangiji da sa lafiya Allah ka samu suka da imani Allah ka samu bar wannan duniya lafiya ya Allah ka samu bar wannan duniya lafiya ka sa ranar babban cikin ranar haɗuwa da kai Allah ka shiga da mu aljanna Allah ka wani yauta ya Allah ka shiga da mu aljanna Allah ka wani yauta yadda aka yi wannan taro Allah ka ramu su gidan aljanna Allah ka mai da kowa gidan sa lafiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al-mursalin rabbil alamin. Uwan ango mata kuɗin taka, Hajiya Rukayya ta yi murna, sannu babban yaya Hajiya Rukayya ta yi murna aure na soyayya. Hajiya Zainab ta so ki taka, Hajiya Ummi ke ma ki taka, Hajiya Sumayya ta taho kauna, Hajiya Zara'u tana murna, Hajiya Mami tana murna, Hajiya Sadiya tana murna, Aisha da Awwatif suna murna, Rashida ita ma ta taho da murna, Maman Amara ta soki taka, Fati ta taho tana murna, ina Hajiya Mustapha ce da ango. Yan uwan ango maza suna ta murna, Alhaji Umar Cedi ya taho murna, Alhaji Umar Cedi babban yaya Abubakar Cedi ya yi murna, Khalifa Cedi ya taho kauna, Aliyu Cedi yana murna, Abdullahi Cedi ya taho murna, Abdullahi Cedi ya yi murna, Abdullahi na kwana murna, Abdullahi Cedi yana murna, auren sinna ka daurawa lare. Mustapha Cedi ango gata aziya zana mikowa, kakar ango Allah ya ji kanki, Hajiya Gogo Safiya Allah ji kanki, ya kai rahama har kushewarki, ya sanya aljanna makomarki, ya gafarta miki dukkan laifinki kaka. Ga abokan ango ina ta gaida ko, Salma ta zo tashi kaɗan taka, Mahmud Rabi'u tashi ɗan juya, Sadiq Gabi ya taho da murna,
Aminu Hassan yana murna, Abdullahi Sade ya taho murna, Ibrahim na dada yana murna, Abba Aliyu ya taho da murna, Samir Koguna yana ta murna, Ibrahim Shayi tashi tattaka, Hanas na daba ya taho murna, Zakariya Ibrahim da murna, Shahid Ibrahim yana murna, Mustapha Gaba ya taho murna, Umar Sarki tashi kaɗan taka, Umar Zakirai shi ma da murna, Ziya'ul Haq Jide yana murna, abokan ango gaisuwa ta walale, Mustapha ce da ango, iyaye na Mariya gaisuwar girma, Alhaji Ahmad Ibrahim ya kasai, Hajiya Kalisa ya kasai murna, uwata Mariya jinjinar girma, kawaye na Mariya ta so kutaka, Fatima Gwadabe tana murna, Fatima Gwadabe mama kiɗan taka, Zainab Gezawa tana murna, Ummu Sallama tana murna, Hajara Ummi ta taho kauna, Khadija Bala ta taho murna, Kausar Magaji ita ma murna, Husna Magaji ta taho murna, Aisha Muhammad tana murna, Fa'iza Hizos ta taho da murna, Astabarka a ran biki da takawa, Amaryar Abba ta gaisuwar girma, Halima Nasiru Khalifa, Habiba Garba ta taho murna, Maman Rahama ta taho murna, Hafsat Gumel ta taho murna, Hanifa Faruk tana murna, Hadiza na Everybody quiet down! Put up! Mama! Put up! Mama! Put up! Mama! Alaleki! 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 Wait up! Freestyle! Allah ubangiji sanya alkhairi, Allah ya kawo da zuriya ɗaya ba, Allah ya ba da zuriya ɗaya ba, Allah kuma ya ba su zaman lafiya, ya ba shi ikon yi mata adalci, ya ba ta ikon yi masa adalci, Allah ya ba su haƙurin zama da juna tare, duk wani abu zai je ya dawo na fitina wanda ba a so, Allah ubangiji ya kiyaye shi. Allah ubangiji dukkanin abin ƙi da fitina Allah ubangiji ya kaɗe a cikin wannan auren Mustapha da Nahat. Shawara ta guda ɗaya da zan ba wa'annan ma'auratan shine kamar yadda suka yi haƙuri da junansu tun shekaru bila adadin, to haka ma idan an yi auren haka ku yi haƙuri da junanku, ku kasance masu haƙuri da junanku. Muna matuƙar godiya gaban gajiya ga dukkan wanda ya samu halartar wannan taro namu. Allah ya mai da su gida lafiya, amarya da ango Allah ya ba su zama lafiya, na 'yan baya kuma su malam Anasu Allah ya kawo lafiya. Amma dai sai ya yi masters ba yanzu za a yi masa aure ba, sai ya yi masters. Ana so ya kasance mai haƙuri, na biyu su kasance shi da matar shi suna da rikon sirri duk wani abu da za su yi, na uku ya kasance akwai rikon amana a ciki. To bayan wannan kuma shikenan ne musu fatan alkhairi, sannan mu kuma da mu ba Allah ya kawo namu. Shi zaman aure zama ne na haƙuri,
inda akwai haƙuri a ciki to za a cimma burin abin da ake bukata na zaman aure. Da za mu faɗa bai wuce cewa haƙuri amma dai duk da dai ba mu zo ba amma dai ana ta faɗa rayuwar aure haƙuri ce. Muna fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kaɗe dukkan wasu fitintunu. Shine kamar final stage na mutum na rayuwa, to duk lokacin da mutum ya tsinci kansa a wannan yanayi so sai ya kula, ya duba, ya sa lura, ya kuma yi haƙuri. Don duk lokacin da mu ma za mu yi da lokacin da iyayenmu za mu yi, kowa za ka ji haƙuri, kowa haƙuri. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya. Allah ya sa rai aka yi wa wannan hidima da ɗaurin aure da muka zo. Allah Ubangiji ya sanya alheri, ya ba da zaman lafiya. Shi kuma ango da amarya saboda aka sai zaman haƙuri, saboda zama ne na ibada, dole a tsaya a kula sosai a zaman aure. Duk wanda ke tare da matarsa da mijinsa to zaman haƙuri ake. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kada fitina, dukkan abin ki Allah ya kare, Allah ya kiyaye, Allah ya zaunar da su lafiya. Mutane da suka halarci wannan taro muna godiya kowa da kowa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya maida na nesa gida lafiya, na kurkusan ma Allah ya maida su gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Aisha Magaji ta taho kauna, Suri Matazu ta taho murna, Kaltun Bello tashi ɗan taka, Hafsat jinjiri tana murna, Aisha Zubairu ta taho kauna, Amina Hidaya ta taho murna, Zainab Ashir tashi ɗan taka, Hauwa Balarabe tana murna, Bilkisu Sa'adu ta taho murna, Roki Maya Roki ɗan taka, Fatima Umar tashi ɗan taka, Farida Umar ta taho murna, Nabila Hadi ta taho murna, Lale